Muhammad Lawan Gusau ya ji hankalin gaban kan kama West. Sadi Haruna ta yi kauɗi, West ya bada haƙuri. Biyu bayan kama da jarumar Hadiza gaban ta sa ake wa Awul West kan zagin da ya mata ta uwa ta uba a kafafen sada zumunta. Lamarin ya ɗauki hankalin wannan ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin Muhammad Lawan Gusau, inda ya ji hankalinta kan irin abin da ya haɗa ta da shi makamancin wannan, ta ci albarkacin wasu. Muhammad Lawan ya aiko sakon da ya ce yana son ya saka Hadiza gaban cewa ta yi haƙuri. Awul ya ci albarkacin masu neman ta don ai sulhu, domin shi ma ta taɓa yi masa irin makamancin hakan. Ta zage shi ta ci zarafinsa a gaban jama'a a kofar shagonta. Ta kira shi ɗan giya talaka maroƙi har ta yi barazanar taka shi da mota. Bayan kuma zuwa ya shagonta da zuma kawai a wanke masa kafa. Sai ta bige da cin zarafinsa, wanda hakan ya sa ya ɗauki matakin shari'a. Muhammad Lawan ya ce a lokacin da aka yi hakan tana da kes da rigimarta da na Baraska a kotu. Jiya shigar da ita ƙara hankalinta ya tashi. Don kar kes ɗin ya tayar mata da balli kan wancan kes ɗin nata da na Baraska. Hakan ya sa ta dinga kiran neman waɗanda suke ganin mutuncinsa don su ba shi haƙuri. Ciki da jika tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari, wato Maryam Bala Shagari, a cewa Muhammad Lawan Gusau. Muhammad Lawan ya ƙara da cewa abinda Awul Isa West ya bai kyauta ba, tabbas ya yi katobara, amma yana kira ga Hadiza ta yi haƙuri ta janye magana albarkacin. Salamu alaikum, sunana Awul Isa West. Duk abubuwan da na faɗa kan Hadiza Gabon ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta, wallahi duban san wannan magana ba, ɓaci rai shi ya kawo haka, amma ina ba iyayenta haƙuri da 'yan uwanta da masoyanta. Na yi ba daidai ba, na mata kuskure, na yi kuskure, zuciya ne, halin zuciya ce, amma don Allah da Annabi ta yi haƙuri. Na gode. Yana ina. Ya za a tsaye da shi.